Sauti and the bit, DJ Sauti and the bit. Mun yau murnar Umar M Sharif yayi birthday, muna addu'a Allahu ya yi masa albarka. Muna yin murna a gare mu yau dai gaka. Jagora na gari M Sharif mun shaida ka. Bangaren waka babu wani kai ne a gaba. M Sharif zaki gashi yau kana bandanka. Yau ake bandan M Sharif mun yau murna. Bangaren waka babu wani kai ne a gaba. Ka zamo zaki gashi yau ranar bandanka. Ahadin sarki ban basira in wake shi. Da na ƙara faɗi sai kuma in ƙara yaba shi. Manzaje ka gaba M Sharifi ba a taɓa shi. Bangaren waka yau kuma ranar bandansa. Ce babu wanda zai makwace ka zamo gwarzo a gare su kafi su fice ko ina ka shiga aka ganka sai na dance an gano Umar M Sharifi ya shiga gari yau ake bandan M Sharifi min yau murna bangaren waka babu wanda kai ne a gaba ka zamo zaki gashi yau ranar bandanka dole ne mi yi murna domin yau shagali zani a gare ka mu yaranka zana kara faɗi inda zaka za mu biyo ka tunda badde ne shagalin mu ba boyewa ga muryar ka shugaba angon Maryama na sako Hafsat ta zamo a gurinka kuma ga Ali da Aminatu ƴaƴanka na sako Abdul da Mustapha yayanka yau ake baddan M Sharifi min yau murna bangaren waka babu wani kai ne a gaba ka zamo zaki gashi yau ranar baddanka ya gama ga yaki a gurin kashi sunansa Abba Saudiya ya